Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Me za ka faɗa ma al'ummar Najeriya kan abubuwan da ke faruwa? Ban ji daɗin abin da ya auku ba. Saboda ni. Saboda na yi niyyar daga Sokoto in zo nan Gusau in gaida ku. Ka gaishe wa ai mu sai dai mu gaishe ka. Maku jajen abubuwan da suke aukuwa. To me hana ka zuwa? Hunturu. Haba baba, ai wannan ba hujja bace, akwai dai dalili. Saboda ba a gani sosai kuma ga iska shi ya hana ban samu damar zuwa ba. Amma na ji gwamna da 'yan majalisu sun yi zama akan zuwa naka. Gwamnan ku da shi da 'yan majalisar shi da kwamishinoni shi sun yi tsari kwarai da gaske na zuwa na. Amma mutane za su iya tunanin akwai wani abu a ƙasa. Amma Allah bai yi ba. To yanzu me za ka ce ma 'yan Najeriya? Sai a yi haƙuri. To yanzu dai shi kenan ta wuce, to yanzu yaushe za mu jira ka? Insha Allahu zan jira lokacin da zan samu damar zuwa idan yanayin ƙasa ya gyaru. To yanzu wacce magana ce za ka iya yi ma jami'an tsaro na ƙasa? Sojoji da 'yan sanda da sauran masu tsaron ƙasa. To wani ƙwarin gwiwa za ka iya ba su? Za su tashi tsaye su yi maganin 'yan ta'adda. Me gwamnatin tarayya da aji masu? Gwamnatin tarayya zama lafiya ya tabbata. Domin wani irin haɗin kai kake son baka? Za ku ba da haɗin kai ta sanar da hukuma suwaye 'yan ta'adda. To in an sanar da su me kake ganin za su iya yi masu? Don a yi maganin su. To yanzu ni mai gabatarwa me za ka iya ce ma? Na gode kwarai da gaske, Allah tabbatar mana da alheri.